Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwan Tijjanawa almajiran Shehu Ibrahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna taya ku murna watan Rajab, jumin da aka haifi Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Jama'a suna tambaya saboda maulidi wanda za a yi bana. Alhamdulillah yanzu dai muna kasar Kamaru. Shehu ya turo mu akwai garin da zamu je wanda mutum 1000 za su shiga Islam. To tun da Allah ya gina nan, Shehu ya ce a sanar da jama'a Tijjanawa gaba ɗaya cewa bana insha Allahu za mu taru gaba ɗaya mai maulidin Shehu Ibrahim a Sokoto, wanda ya kama 13 ga watan 3 29 ga watan Rajab. Na fata Allah sa yi lafiya a gama lafiya, barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo bakin mu lafiya, kuma gida lafiya. Wannan musifu na zamani Allah ya yaye mana su gaba ɗaya, wannan cututtuka Allah ya yaye su gaba ɗaya. Allah sa yi lafiya gama lafiya. Mashe ya ce lallai a ga yan uwa su himma, mutanenmu na Kamaru, na Niger, na Chad, na Najeriya da duk wanda suke zuwa maulidin Shehu Ibrahim su himma. Ana kyautata zato insha Allah Khalifan Shehu Ibrahim Shehu Muhammadu Mahi zai halarci wannan taro namu na maulidi tare da yan uwan shi da waɗansu daga cikin jikokin Shehu Tijjani. Alhamdulillah duk inda yan uwa suke san da cewa maulidin mu gaba ɗaya zamu haɗu bana zamu yi shi a Sokoto 13 ga watan 3 29 ga watan Rajab. Allah sa yi lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi